a ƙoƙarinta na ci gaba da ganin cewar matsalar yawan mace-macen mata masu ɗauke da juna biyu ta ragu ko ta kawo a jihar Kano har ma da ƙasa baki ɗaya. Cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kai ta shirya taron ƙarawa juna sani ga 'yan jaridu da wasu ƙungiyoyi. An gudanar da taron a gidan Mambayya da ke jihar Kano domin buɗe sabon zango da zai shiga fafutuka da duba ga kasafin kuɗin gwamnati a sashen lafiya, musamman ɓangaren da ya shafi mace-macen mata masu ɗauke da juna biyu da kuma yara. Shugaban ƙungiyar Dr. Ibrahim Zikrullah ya bayyana makasudin buɗe wannan sabon zango duba ga rashin adalci da zagon ƙasa da wasu balagurbin shugabanni ke yi wa kasafin kuɗi a gwamnati a ɓangaren lafiya. Ya ƙara da cewa cibiyar za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin ta kwato wannan ɓangare da dukkanin al'umma haƙƙinsu. Haka zalika, jami'ar tsare-tsare ta cibiyar Hajiya Zuwaira Umar Muhammad ta tofa albarkacin bakinta kamar haka. Ba karar tsaye ko kuma shishigi muke wa gwamnati ba, idan su kansu ma gwamnati idan sun fahimci inda muka dosa su kansu kamar ma taimaka musu muke, saboda wani abin ma zaka ga ba da sanin gwamnati aka karkatar da wannan kuɗin ba. Wani kamar irin a ce rijiya ya ba da ruwa guga ya rike ne, ka gane? So wani abun ba su kansu ba za su sani ba in ba dai mu din da za mu bibiya ba, saboda wani ko aiki da yawa ko kuma wani sakaci ko kuma dai wani son rai na wani a wannan bangaren. To amma mu ma kanmu idan suka fahimci inda muka je su ma rage musu aiki ne. Taron ya samu halartar shugabanni da wakilai a fannin lafiya, shari'a da 'yan siyasa. Kamar yadda Bahaushe yakan ce lafiya uwar jiki kuma lafiya jari. Daga nan Mambayya House, Salim Umar Ibrahim dauke da rahoton.